da matar ta ki zaman wancan auren suka rabu da wancan tsohon mijin sai ta dawo wajen saurayinta na farko da yake neman ta saboda rashin imani da rashin tarbiya wai sai ya ce zai aure ta amma da sharadin ba zai tafi da dan wani ba ita kuma saboda rashin imani sai ta kashe dan halahira to daga baya sai ya tunani tunda ta kashe din da ta haifa to shi ma ba zai tsira ba amma cikin binin wane ne ya honi laifi shi da yasa ta kashe dan koko ita ce da hauka da ta kashe dan da ta haifa